Daraja ta kai ne daraja ta nabi. Daraja ta kai ne daraja ta nabi. Ba mai har kana mu in kai mu ba mai kwace mu ka iya mu sirri ka daɗa mu bai tuka ne zan wa daraja ta nabi. Daraja ta kai ne daraja ta nabi. Ya Allah ka ƙaro tsira da abinci ga mafikin sutura, mai tsira suturar na turara, salai Allah da sabon annabi. Da waliyai hanya da filo, a sama farin wata sha kallo, mai jinsu to ya zama dolo. Allah ne sirrin ciki da wajen sa annabi. Daraja ta kai ne daraja ta annabi. Tijjani a sakan jilani, barhama gausin samadani, maulaya dukan ɗan adinani, sharifi na gaida tunin al'arabi. Na duka a gaban ummana, ya gana sirrin barcina, yaran nan ne mai nacin ƙauna, buɗe mai shigo ya tsara ta annabi. Daraja ta kai ne daraja ta annabi. Ya masanin Allah zubarsa, kai ɗaya ne na ji ka fadarsa, kuma kai ne matin sirrinsa, taska kai kai ne ka ɗaiɗu annabi. Mai neman Allah sai ga ka, kyauta ta yi sai ta dalilinka, du asirarai mai na gunka, babu guda da ya tsere alfarman ka sai dai. Daraja ta kai ne daraja ta annabi. Ɗahadi begen ka yana yi mini daɗi, ai ɗaya ba kai na ta nishaɗi, albishiri kake mai sai ya zumuɗi, kai na fi so a saman komai ya madulbi. Wata na gani tana faman kuka, ni kwana ce me yasa kika kuka, ce ni da masoyi an yi mana iyaka, abana ya sa mana doka tsibi tsibi. Daraja ta kai ne daraja
tambaya kai ne amsa na, kai na karanta a karatuna, kai na rubuta a rubutu.